la ilaha illallah. To yaro ya samu isowa kenan. Na yaro ai la ilaha illallah. Kuma mutane dai ba kuraye ba abin nan ba amma da sun bata ji kai. Sani yaro a da Allah. A'a yaro kuma Allah ya iso warka kenan. Ya? Allah ya iso. Ai, kai maganin tsohon na yi. Kyale shi kawai ba shi yana kurari ba. Ai, mun san komai ai. Wallahi. Ka duba takalmar shi a can fa. To ba dama ba kurarin banza bane, ai mun san komai ai. Wallahi haka zai zo yana mana kurari. Tun wancan karan tun kawo mu fita. Kwanaki ma taba zuwa na same shi yana ta wannan irin wannan maganganun. Na ce a kyale shi ai na ma yi. Wallahi kyale shi kawai. Abun da ya ga baki ɗaya kawai. Ya ban dariya gaskiya tsohon na yi. Azo hezu ba yake yana ta wani shi yana waye ai ga baki. Har hawa kan bindiga fa yake gule fa. Lokacin da Boko Haram ya zo nan sallah yake ya Allahu Akbar da aka ji taram. Sallah masallacin ma ta silib ya fita.